jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ka san kowa da ka gani yana so ta addadin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama saboda rayuwar gaba waɗin kowa da kawai. Kana taba wane ne? Duro marigayi ya kawai da farko kai mun muryar daushe a cikin wannan gidan saboda iyayen gidanmu su tabbatar da cewa kana fa murya kala-kalan nan. To masha Allah. Sunana Rabi'u Daushe mai da baibayi na sahura mai dan wake na ramatu baban kiki sashi gwamnati. In dai aka ce magana ce ta jifan yunwa. Malam Allah ya haɗa ka da ɗan wake, ya sha yajin magi ya daure ku, sai da ka fice. Yanzu na ta dawo. Bari in tuwo balele zai ƙara iya launa mun muryar shi, ya yi mun murya a dogon ja a gidan nan. Koko abin ya yake To an shi kenan. Ka san sani bi ne ni na ɓangaren mawa. Habibi ne na ɓangaren soyayya. Ina so in je da ruwa, tana tafiya irin ta soyayya. Taimun dariya irin ta soyayya. A ƙarshe ta kalle ni ta ce mana I love you. yana taba bane nan dai a ƙasa yanzu tana ta rufa sa wato daudu. Za ka iya min muryar 'yan daudu a wannan shirin naka da kai koko dole ya ka sa kwastin. Bari in baka abin magana in za ka yi min muryar daudu a gidan nan.